Alhaji Ali soja a godo gunga. Ni walati baba sare sannu mada. A wanda sarkin yake je capital kulago. Je Adamawa foundation hoki mada. Mu bada jam'i mu ayabi ummata ku. Ali soja ado zaki ne ni. Alhaji Ali soja mi hukuni ma da tijo. Sannu sarkin yaki da capital kulago. Jode Jam Foundation Adamawa mi hukuni. Alhaji Ali soja bi laili ma barkama. Sannu sarkin yaki capital kulago. Jode Jam Foundation Adamawa mi hukuni. Alhaji Ali soja bi laili ma da tijo. Sannu sarkin yaki capital kulago. Bi ismi rabbi inde ma da jomira wumi yoni. Walli tam hande hamiyim da sarkin yaki. Alhaji Ali soja mi hukumi ma da tijo. Baba medin sannu mau'o mardo endam. Alhaji Ali soja bi laili ma barkama. Sannu sarkin yaki capital kulago. Jode Jam Foundation Adamawa mi hukuni. Sarkin yaki baba awawila mu. Jadu medin hande wala ba mada. Gwamna Adamawa baba wulwi mada. Sannu maudo mi hukumi mada. Ali soja baba awawi ko galbaba. Alhaji Ali soja bi laili ma barkama. Sannu sarkin yaki capital kulago. Jode Jam Foundation Adamawa mi hukuni. Yurta ke mada Jode Jam hedi Adamawa. Ani walanti baba ayoti da bebe doki. Tabe nanti inde mada baba dole da yoga. Baba be wangu go mada lesbi min yesu. Adamawa sai lasti irin da medin hande. Alhaji Ali soja bi laili ma barkama. Sannu sarkin yaki capital kulago. Jode Jam Foundation Adamawa mi hukuni. To na gewuro toke jungo goddo san fakatako. Sannu mada sarki a huwiha Adamawa. Ya kuma sai Allahu jawmira wata gido. Gwamna ne ɗin fitiri Adamawa oyoti. Owi baba Adamawa sun wala bana mata. Alhaji Ali soja bi laili ma barkama. Sannu sarkin yaki capital kulago. Jode Jam Foundation Adamawa mi hukuni. Alkata wani jingiru fa'ikan ku oyoti. Alhaji Ali soja mun sa wuce dan manama. Jingiru fa'i chairman hande dan yacca. Wai da himbe halis di modi hande be doki. Yotta ke mada wati himbe min dir sayo. Alhaji Ali soja bi laili ma barkama. Sannu sarkin yaki capital kulago. Jode Jam Foundation Adamawa mi hukuni. Beldum bolenki albasa fa dole mi wata. Alhaji Yusuf baba dole hande mi hukuna. Wanda ta bi kula ku Adamawa misani. Awawi kogal sarkin yaki hudun wulwa. Sannu mada a komanda ado zaki mi hukuni. Alhaji Ali soja bi laili ma barkama. Sannu sarkin yaki capital kulago. Jode Jam Foundation Adamawa mi hukuni. Alhaji su iya sannu mata mi hukuni. Chaman tebo binot kebe fudan yacca. Ali soja wari walliti hajir mubi. Na kadi mankara hadu kidir belil. Alhaji Ali soja yatti ma barkama. Alhaji Ali soja bi laili ma barkama. Sannu sarkin yaki capital kulago. Jode Jam Foundation Adamawa mi hukuni. Ba Muhammadu Adamu Ibu Ejo da domi hukuni. Yola not chairman baba hande da domi yoni. State chairman tibital kulago hande mileni. Walliki Adamawa lesbi min yesu. Tibital kulago Adamawa hande mi yeti. Alhaji Ali soja bi laili ma barkama. Sannu sarkin
honorable Suleimanu da mi hukuni alkun aslaje ko bisa mi hukuni Ahmadu ya go dole baba hande mi hukuna sannu ma dotti domi yatti ma barkama gambar ka sarkin yaki dole hande mi hukuni Alhaji Ali soja bilaili ma barkama sannu sarkin yaki tafi talbullaku jondi jam foundation adama wa mi hukuni sakatare tafi talfula ko hande mi hukuni Umaru ku bada wa baba na ka mileli director tafi talfula ku dole mi hukuna sai dubu baba hande dole mi sana kan barka sarkin yaki Ali soja mi hukuni Alhaji Ali soja bilaili ma barkama sannu sarkin yaki tafi talbullaku jondi jam foundation adama wa mi hukuni Advisors tafi talfula ku dole mi lela ardu amara baba hande dole mi hukuna Hausa mulkui hande baba da mileli albasa ta bita kula ku baba sannu mi hukuni sintibi yan sarki yaki da mi hukuni Alhaji Ali soja bilaili ma barkama sannu sarkin yaki tafi talbullaku jondi jam foundation adama wa mi hukuni Ishiya ku dauda baba sannu ma da mi hukuni Chairman Hontes din mu bisa da mileli amana sarkin yaki mi hukuni ma barkama Ishiya ku dauda mileli ma barkama Dargi mul sarkin yaki Ali soja mi hukuni Alhaji Ali soja bilaili ma barkama sannu sarkin yaki tafi talbullaku jondi jam foundation adama wa mi hukuni Buba komanda mu bisa sannu mi hukuni na gyaɗe baba Haruna da hande mileli sarkin kuma yini alhaji duka maudu ado saki hande mileli ma barkama Dargi mul sarkin yaki Ali soja mi hukuni Alhaji Ali soja bilaili ma barkama sannu sarkin yaki tafi talbullaku jondi jam foundation adama wa mi hukuni baba su kaɓe alhaji jiya yola alhaji jiya ado zakin da mi hukuni yaron caman ya haya caman da mi hukuni ya isa ado zakin da mi hukuni gambar ka sarkin yaki hande dole mi lela Alhaji Ali soja bilaili ma barkama sannu sarkin yaki tafi talbullaku jondi jam foundation adama wa mi hukuni alhaji koro an funda hande mileli alkali kungiyar tabbital kula ko mi hukuni alhaji yusufa bello sannu ma barkama komanda me din sannu ma jakarta ado zaki mai waka hande da mileli Alhaji Ali soja bilaili ma barkama sannu sarkin yaki tafi talbullaku jondi jam foundation adama wa mi hukuni alhaji Ali soja mi hukuni ma dattijo sannu sarkin yaki da tabbatar kula ko jode jam foundation adama wa mi hukuni